abinda a yau mutanen duniya an ka kasa su gida 100 to kaso 90 komai iliminsu sun manta da wannan da'irar istila. Wai a yau ne fa mutum yana so, tunda addini na Allah ne kuma Allah ya ce ai kira zuwa ga addini, to yanzu hanyar da'awa ya take. Yanzu wannan abubuwan da ake na yanzu shine da'awa. Wannan abubuwan da mutum zuciyarsa ta makara da fushi, yana so ya zo ya huce haushinsa akan wanda yake so. Kai ka sa bakinka akan da'awa kake irin ta sayyidul wujud. Wani ya tambayi sayyidul wujudi, ce ya rasulallah, wani fa ana cikin yaƙi ya sare min hannu, da isare min ɗan yatsa na, ni kuma na samu dama na yi kansa kurin na ga ya yi kalmar shahada. Ice me zan mar, ice kyale shi za ka yi, ɗan uwanka ne yanzu, ɗan uwanka ne, ba abin da za ka yi mar, tun da ya ce la ilaha illallah. To kaga ashe tafiyar malam tafi ƙarfin tunanin bayi. To isti'lafi ne wanda shine na faɗa nace yau an kasa yadda za a yi shi. Kuma gashi kullun a karanta karatu wal mu'allafatu qulubuhum, in an tashi dukiya wacce dan adam yake da rowarta, Allah ya ce in an ɗebo ta komai yawanta a ciki waɗanda nace sai an ba su wannan zakar, akwai mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ba musulmai bane so ake yi su ji daɗin musulunci, su san musulunci addinin rahama ne, addinin aljanna ne, wakilai ne ku na annabi na hakika. To ku ɗebo wannan dukiyar su ma ku ba su, don su ji daɗi su ce musulmai ne fa suka ba mu wannan dukiyar. Malam in fa aka ce wannan mai bin manzan Allah ne, billahi lazi sai ka shirya kan ka ganshi. Shi ne wata rana irin wannan ma'anar aka ce da shehi ga takarda an kawo ta gayyatar taron sufaye. Ya ce, kai dalla kyale ni da wannan magana, kai ka taba ganin sufi da idan kama? Ce ai mafi tsananin abin da za a ce taron masoyan sufaye. Kai ka san in an ce sufi ka san me ake nufi? Idan ka ya taba nuna ma shi ra'ayil ayi? Subhanallah. To fa shine bin shugaba fa kenan. Billahi allazi duk mutumin da ya bi annabi a hakika to sai ka ganshi ya zama wani abu daban. Duk wanda ibi shugaba in dai da gaske bin annabin kake yi sau da kafa, ai malam da inda ka zauna sai an danga jin kanshin shugaba wallahi. Sai an ji alamar akwai wani sabon abu nan gurin, akwai wani abu. Wannan ɗabi'o'i da yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, waɗannan ɗabi'o'in ai su ne abin mamaki mala. Mu ko yau to an ce wanda zai ma gaya wa mutane karatu yau shi kuma ya hau mumbarin ma huce haushin zuciyarsa kawai yake yi, ya zagi wanda iga dama icaccaɓa maganganu ya sauko ya tafiyarsa. Ina yi lafiya nan ta wannan hanyar wanda laifin kake ganinsa ba akan daidai ba, da wannan kalaman naka masu kama da bakin takobi, ta haka zai dawo izo ya hau kan hanya daidai? Ba zai yi ba. Wannan aikin shugaba kenan. Kafirai fa mala, ka je ka bincika, akwai wani bawan Allah da littafi musamman yadda sayyidul wujudi ya mu'amala da kafiran duniya. Ka ji mutum ya narke a cikin yi masa hidima, nan ko bai hude ne ma ko sallah ba yayi, amma ba abin da yake jin daɗi irin ganin shugaban, saboda kyan ɗabi'a mala. Ce wannan yaransa ne amma al-yahudi ne, ba yahudi, saboda kyawawan halaye. To saboda haka duk wannan aiki da ake faɗa ɗa'a ce, bin Allah ne.
to yanzu wannan kalma ta abasa wa tawalla sai dai fa a san yadda za a yi da ita